layin ATM kuma ana cire maka kuɗi, to wannan nambobin su za ka yi amfani da su domin a daina cire maka, in dai har ba ka yi amfani komai da su ba. Idan ka danna kamar haka, kuna gani ni wannan ya nuna mun no activate, ba komai, kawai bana da komai wanda zai iya sawa a cire mun kuɗi, ban shiga wani tsari ba. To akwai inda zan nuna muku inda idan akwai din duka zan sa muku sai ku yi amfani da shi. To ga wata wayan na samu, gashi nan na danna sai ka tura, ya zo ya ce mun wallahi cire mishi kuɗi ake yi, da ya sa kati sai a cire mishi. To yawa kun gani gashi a wannan wayan yanzu gashi akwai, gashi kaga sai ka ce cancel a danna cancel all, sai ka danna turin nan, yawa sai ka tura kawai. Yawa idan ka tura ka ƙara dubawa ka gani kawai cancel ɗin ne za ka yi duka, sai ka ƙara danna wani. Yawa ga wannan nasa sai ka tura. Yawwa to yanzu suna cewa thank you, komai normal yanzu ya fita ba, kawai sai dai ka ɗan jira, ga shi an tura maka message ɗin, ba za a ƙara maka irin wannan abun ba insha Allah. Yanzu bara ku gani in na tura za su nuna mun nawa ne, kamar yadda kuka gani a waya na ɗin nan. Kawai sai mutum ya je ya ja ma kanshi abu, kuma ka gani ko sai ya zo